yanda zaka wato boye abubuwa a cikin wato kan memorin ka cikin sauki. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matakar muhimmanci. So zaka ga dan uwa kana tare da abokananka kuma suna yawan amsan wayarka. So kasancewar ana yawan amsan wayarka akwai abubuwan da zaka ga sirrinka ne kana son ka bar su akan wayarka. Wato ma'ana ka dinga wato baka son wani ya ga wannan sirrin, kamar a ce hotunanka ne ko irin ka aje hotunan budurwanka a cikin wani folder na daban, kuma baka son wani ya ga wannan hoton ko bidiyo makamancin haka, ko kuma wani file da kaka aje a cikin wato folder na kan wayarka. So dan uwa idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon tun daga farko har karke, zan nuna maka yadda zaka yi ka boye wannan wato folder, kuma zan nuna maka daga karke zan nuna maka yadda zaka dawo da wannan folder cikin sauki. Kaga kenan ba sai ka yi amfani da wani application na boye hotuna ko bidiyo makamancin haka ba. So kasancewan wayansu suna amfani da application ne, zaka ga cewa idan dai mutum ya riga ya lakanci yadda kake sa password na wayarka ko kuma wani pin naka, so da ya ga wannan application mai suna hide photo ko hide video, wato ma'ana video application na boye wayansu abubuwa, kaga da ya amsa zai gane cewa wannan application kana boye abubuwa a ciki. Dan haka bari ya gwada pin naka ko kuma password naka. So da zaran ya sa wannan password, mai yiwa ya riga ya san password din, ya taba ganin ka sa, kaga dandanan zai shiga ciki ya ga sirrukan da kaka boye. So dan uwa idan ka biyo ni zan nuna maka tun daga farko. So kafin mu ce kai da cikin wannan bidiyon, kar ka manta da yau ne shugan ka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zabi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zaran mun daura. Nagode. So dan uwa kasancewan wannan bidiyon yana buƙatar cewa a kowace waya ya kasance shi wannan file din naka kana da wannan file din, wato wannan Google file kamar yadda kake gani. So dan uwa idan ka shige shi kai tsaye zaka zo zaka janyo kasa. Idan misali a cikin memory ne ko kuma a kan wayarka, misali internal storage, so dan uwa bari mu gwada a cikin wannan internal storage kamar yadda aka saba. So misali ka shigo cikin wannan guri kamar haka. So dan uwa misali wannan folder gashi nan na uku, ko kuma mu je kan zanda ma. So kamar yadda kake gani ga zanda haka, idan ka shigo kaga wayansu foldoji ne a cikin ta. So kasancewa misali wannan bidiyo ne na zuba a cikin nan, bana son wani ya gansu ko kuma hotuna kamar makamancin haka. So dan uwa sai ka dawo baya. Abu na farko da zaka yi, ga wayansu alamar digo a nan gefen ka na dama. So kana danna su zai baka wato zabi kamar haka. Zaka zabi na 5 shine yanda aka rubuta rename. So dan uwa idan ka zo wajen rename din nan ka danna shi kamar haka, zai baka zabi cewa ka canza ma wannan zanda suna, ko kuma ka kara mishi suna, ko ka gyara sunan da yake kai. So dan uwa ba komai zaka yi a gurin ba, kawai zaka tabe wato kan kozo naka, sai ka jawo shi baya. Idan ka jawo shi baya sai ka sami wato dot, ka danna wannan alamar dot din. So kana danna alamar dot sai ka danna OK. So dan uwa kamar yadda kake gani ka riga ka boye shi wannan folder kamar yadda aka saba. Kun ga idan ka shigo ka dawo zaka ga alamar cewa folder ka bata nan kamar yadda ake gani, wato zanda kenan. Kun ga zandan mu bata nan a gurin. So dan uwa idan zaka kuma abu na gaba, idan zaka dawo da wannan folder shine, so zaka dawo back ne. So bayan ka dawo back, kaga misali yanzu ka shiga nan zaka ga ai baka ga wato zanda naka ba. So wannan abin da zaka yi na biyu shine, kawai idan ka dawo back kamar haka, ga wani alamar like guda 3 a saman ka na hagu. So bayan ka tabe su, ga alama nan na farko wanda aka rubuta setting. So kana danna alamar setting, zaka ga wato wani alama nan makunni guda 2, to na kasance inda aka rubuta show hidden files. So dan uwa idan ka bude kai tsaye zaka ga wancan folder naka wanda ka rubuta wanda take da suna zanda ta bayyana a can. So yan uwa kana danna ka bude kamar haka, sai mu koma mu gani. So idan ka dawo baya sai ka koma ka shiga cikin wato kan wayar naka kamar haka. So dan uwa kana zuwa kai tsaye zaka jawo, gashi nan kaga folder mu ta bayyana a nan gurin. So kana shigowa kaga kamar yadda ka barta a haka zaka same ta. So idan kana son ka ƙara boye shi, so ko ka ƙara editing na sunan, ko kuma ka koma can yadda ka bude wato show hidden files kamar yadda kake gani. So kana haka ka ƙara boye wannan zanda, duk wanda ya shigo cikin wayanka ba zai maka bincike to ba zai taba ganin wannan folder ba, in ba dai ya san abin da yake faruwa ba. So dan uwa nagode idan ka daɗin bidiyon nan ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Nagode.